ka nasarawa ga barista kuma da aminu ga ka jakadan kwankwasa babban zaki barista na hajiya ne ba barista mai su kakkarfa barista na alhaji yusuf ne barista ya muhimmi ne barista ta gaura goje barista ga halika ladima barista albarzo mai himma barista ciyaman mai kima barista sa alhaji jibrin barista cikin murtala muje barista a can muka yarda ce barista baban lamurje barista sana'ar da ne barista sannan amana ne barista na halali ne barista shi gidan zaune barista sai ga barista barista dangane mai zabta barista ya mun karbe ta barista ya dube ta barista marar ya laya barista barista lauya yau ba mai jayayya barista masu rashin kunya barista jani tije ne barista kaura goje barista khalifa tashi waje tsiyar daje na lema uba jalli na suleiman mai nasara na aisha kai tare na ado mai kabane lamarin daga Allah ne asadar wasu mun gane wannan wai bago ne kura ba ne dan gidan gada wane ne gidan su khalifa ne yayan mu kudar shi ne gare mu masoyi ne aya kai sama gaye ku faɗa mu jiya ga dan asali ilimi masani kan doka da ya kamata ga al'amuranka dole maduta su shakarka Amina HOD mai barka Alan haji na sun da shirinka da mu da haro na gaida ka